Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ku jama'ar wannan gida mai albarka. Barkan mu da warhaka. Wanda ya kasance sabon zuwa ne a cikin wannan YouTube channel namu? To, ya bada subscribe duk da ba kusan sabon YouTube channel ne muka bude domin wayar da kan al'umma game da yanayin just kawai rayuwa dai na yanzu da muke ciki. Mai suna yaƙi da jahilci Hausa TV. Wanda zai kasance sabon zuwa ne mana subscribe kada ya manta sannan kuma idan na alamar kararrawa domin sanar da ku sabi-sabi shirye-shiryen mu zaran mun daura ha abubuwa guda 20 da namiji bai kamata yiwa ya mace ba hakika lokacin da ya mace ta kasance tana son ka to fa ta baka baki ɗaya jikin ta ne ma'ana ranta ruhinta baki ɗaya ta mallaka maka kada ka sa ta kasance mai yin nadamar amincewa da kai da tai a zuciyarta a matsayin masoyinta ga abubuwan da bai kamata da namiji yiwa ya mace ba ga sunan kamar haka na farko kada ka kasance mai karya ta zuciyarta ma'ana kada ya kasance soyayyarka iya cutar da ita ya kamata a ce soyayyarka ya zamto garkuwa a gare ta da kuma kwanciyar hankali da jin daɗi a koda yaushe na biyu kada ya kasance ka furta a sunan kana son ta amma baka iya nuna mata cikakkiyar soyayya da har za ta fahimce ka akan da gaske kake son ta balantana har ta samu kwanciyar hankali ta mallaka maka zuciyarta na uku kada ka kasance mai nuni akan cewa ita mummuna ce domin ya mace ba ta so a kushe ta a kodeshe kowace ya mace a kodeshe ta fi so a kasance ana gaya mata ita kyakkyawa ce na hudu kada ka kasance mai kwatanta soyayyarka da tsohuwar budurarka da ka barta a baya ma'ana kada ya kasance kana so ka fifita tsohuwar budurarka a gaban ita sabuwar budurarka domin hakan a gaskiya ba lallai bane ta lamince na biyar kada ka kasance kana kushe soyayyarta da take maka ko kuma ka nuna mata kai baka yarda da ita ba domin ya mace a kodeji ta fi so a yarda da ita sosai da sosai a kuma kasance a kusa da ita na shida kada ka kasance mai yiwa budurarka ihu ma'ana tsawa a gaskiya ƴaƴaye mata ba sa buƙatar tsawatarwa sannan bai ma cancance su da a tsawatar musu ba a kodeji sun fi so a lallaba su a musu komai a cikin soyayya na bakwai kada ka kasance mai dukan budurarka especially amfi marin budurwa wai don ta bata maka rai a'a wawa ne ke dukan ya mace na takwas kada ka kasance mai yi mata ha'inci idan har ka san ba za ka iya ba da haƙƙoƙin dangantaka ba to kada ma ka fara soyayya na tara kada ka raina ta haƙiƙa na san za ta iya maka wauta a wani lokaci to duk da haka idan har ka tashi gaya mata gaskiya to ka faɗa mata shi a cikin soyayya da kuma hikima na goma idan har ka san ba aurenta za ka yi ba to kada ka ɓata mata lokaci ka kuma gaggauta barinta da kuma neman yafiyarta na wannan yaudararta da kai a baya na sha ɗaya kada ka sanya ta karya wannan alkawari da ta ɗauka babu jima'i kafin ta yi aure haƙiƙa akwai wasu ƴaƴaye maza da suke amfani da ƙarfin soyayyar da suka nuna ya mace suka siya zuciyarta to daga nan sai su lallabe ta su je su yi alata da ita to hakan bai dace ba ga ya mace na sha biyu kada ka sa ta san ba a son ta ba laifi don ka yi nesa da ita domin ta yi kishi a kanka amma kada ka yi nesa sosai na sha uku kada ka yi mata fyaɗe domin wasu suna amfani da soyayyar da ya mace take musu sometimes har tana bin su cikin ɗakunansu to sai su samu dama da wannan damar ana yi wa budurwa fyaɗe means idan har ta je ɗakinka ta nuna ba ta ra'ayin kuyi wa juna lalata to idan har ka tilasta mata ya kasance fyaɗe wanda ko a hukumance wannan ka aikata babban laifi zara idan aka kama ka to ɗauri za ka sha na sha huɗu kada ya zamto kana mata magana wanda ba a sarrafe suke ba ƴaƴa mata suna so ana musu kalamai masu daɗi domin hakan yana sanyaya zuciyar sosai na sha biyar kada ka tozarta ta a bainar jama'a ko da laifi ta maka ka zama mai sarrafa fushinka na sha shida kada ka yi mata ciki kuma ka karyata ta haƙiƙa ana samun wasu a samu akasi su wa juna jima'i kan su yi aure daga baya kuma ya nuna ba shi ba wannan hakan bai dace ba na sha shida kada ka kasance mai tona mata asiri especially idan kuka yi abunku a gefe ko ma menene ta maka ka zo ka faɗa abokanka ko kuma wasu na gefe wannan hakan bai dace ba ka zama mai riƙon amana na sha takwas kada ka kasance mai yi mata ƙarya a koda yaushe ka kasance mai aminci da kuma mai gaskiya
Na 19 kada ka kasance mai nuna kiyaya ga iyalanta. Na 20 kada ka kasance kana mai wulakanta ta tamkar yar aiki. Kada ka kasance mai nuna nadamar yin soyayyar ku da ita. Ka kasance mutum mai balaga, karfi da hikima. Zama namiji za ta gode wa Allah samun namiji kamar ka. Zama mutum mai albarka. Ba wai ka kasance mai son aikata jima'i da ita a koda yaushe ba. Bissalam masu sauraron mu, nan muka kawo karshen yadda za ka kasance cikin kwanciyar hankali da budurarka ko kuma da matarka ta aure a gidajenku na aure. Idan ka kasance wannan shine farkon zuwanka tashar mu mai suna yaƙi da jahilci, ka kasance ka mana subscribe, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa, haka hasali ka mana comment domin idan har mun burge ka ka mana share. Mun gode. Yaƙi da jahilci ta kuce.